Assalamu alaikum masoya na maza da mata na kasashen Afirka da kewaye mazauna kasar Amerika da kuma makotansu. Sunana Ado Isa Gwanja, kamar yadda kuka sani zan kasance tare da ku 17 ga wannan watan da muke ciki a United States of America ga duk macen da take jin Hausa. Ado Isa Gwanja ina tare da ku idan Allah ya bamu yawan rai a Harrisburg, Pennsylvania. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya, musamman na ƙasar Niger, garin Difa. Kar da ku manta, sunana Kawu ɗan sarki. Zan kasance da ku a garin Difa, MGC da ke garin Difa, ranar 23 ga wannan wata na Disamba. Zan kasance da ku misalin karfe 10 na safe zuwa abun da Allah ya yi, insha Allahu. Garin Difa, MGC, karfe 10, kar da ku manta, sai na gan ku. Salamu alaikum. Bara in gyara fakin sai in zaɓa in dirje. Ok, na gan ku ba kun yi auruwa. Ku ne kuke nan ba ku je ku yi aure ba. Wai a baya ne ka sanya kuma ka zo mana da a baya? Ba za mu yi aure, muna jiran miji. Ok, miji Miji na gari. Ko kari guje jira. Kari? Muna jiran ku ban kalinu. Ba ruwa na. To ke, na ganki kamar kwalban lemon kwalban. Za ta ke ma zuya mu ga? Za ta yi ke ma zuya mu ga? Za ki biya? Wannan za ki ya ɗaukar rai wallahi.